Malam da Allah tambaya nake idan Allah isa na sani dan ka san mu akwai mu da malam shin wai malam da Allah zan iya tsarki da ruwan zafi? Ya halatta in dai ruwan zafin ya kasance tafashashe ne sosai. Ya halatta kenan. Ya halatta. To Allah ya gidan malam. Yawa. Yawa Allah ya taimaka. Yawa. Sidin kadarinka kai mashi duk wani nau'in daukin da ke halararka sannan kai mashi wakilai a cikin Amu lafiya. Lafiya kalau Allah. Allah wata tambaya nake da ita. Allah isa na sani. Wai da Allah zan iya sallah kan falwaya? What? To yin sallah akan falwaya ba laifi bane amma in dai goshin ka bai taba ko kasa. Nagode. Amma fa a yi ta da zuciya ɗaya, a yi ta da kyau. Yawwa. Ya manya. Allah ya bada. Allah wai tabbaya nake. To Allah ya sa Wai zai iya mun maka sahun sallah kuwa. Kware za ka iya bin maka sahun sallah amma in dai sahun ya biyo ta ɗakin uwarka. Kai nake ta. Allah ya bada hakuri. Je ka kai da Allah.